Garanti yau sai an ba mu. Sannan ku fa bayan Allah kuma suwaye ku. Ubanka na nan? Wurin ubanka muka zo, ubanka yana nan. To ai ku kun makaro. Babana shekaran jiyan nan ya tafi London. Iya bakin ka na kana mana magana kana ciccijawa. Haba wani Idan ciki. zai ya tafi. Na kake gaya mun kuma bakan magana ne Girin ba. wa girin ci. Ya ce zai mana sola, zai ɗinka min sabuwar riga, zai sayo min hula, zai samun mana da ruwa. A gida duk ya ce zai amma yanzu ba wanda ya yi. Shi ya ce zai muku Shi wannan ya abu. faɗa yanzu ba wanda ya yi. Ko ɗaya bai yi ba. Ku yanzu me kuke bukata? Mu yanzu kawai kuɗi muka zo an saka ba mu kuɗi kawai mu ce tun da baya nan. Kawai kuka sani kawai kuka sani ba mu sam. Na ni kasa ya ga an rubuta shi ga shi. Allah ya ba ku hakuri. Yanzu uban nawa baya nan ni kuke son in fito muku da Ko kuɗi. banki ne a fasa a jiya ɗebo. Muna nan hajji. To bari in shiga in gani ko zan samu Na gina wani bari abu. sauri to na bari. San ma na zan baka idan aka samu kuɗin nan. Wallahi da biyu zan baka. Na san 130 ne. Kana sassara kai ma. Kai guda isa ka sara na kasa ma za ku koma gida wa. To za mu ga Na kuke. Za mu ba mu kuɗin. Ku ka gaya mana iskanci mu a Legas muka yi iskancin mu kasan gada. Da yaro ya tsaya da na bindige kai shi. Iskan yara.